Na san za ka bani yarda. Cewa zan yadda da ke banga abin da ke faruwa. Kaga furen yana ta huda. Yana ina ban gan shi ba. Na san za ka bani yarda. Kaga furen mu na ta huda. To taron cikon menene? Mai tsada sayan sayar da. Kaga da ni da kai mu shaida. In dai za A wannan lokacin fa ba yarda da mutum. ka min soyayya ka ban akala. Me kike bukata? Ka bani kula ka sanya annuri ka fidda ni kunya. S Ahmad Tudawa TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu zafafa. S Ahmad Tudawa TV ta kuce.